barka da zuwa. Mai sona ke ce wacce nake rayi, in kina gefe na ban san na gama rabu. Mai sona kai ne wanda nake ra'ayi. Mai sona waka ce wanda Fassim Garzali Miko ne ya fitar da ita, wanda kuma mai sona za mu iya cewa tana ta ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka ɗaga Fassim wato Garzali Miko, duba da ganin cewa a wannan lokaci waƙar ta yi trending sosai da sosai, sannan mutane da dama sun yaba da ita a nan arewacin Najeriya, wanda na tabbata da cewa mun ɗanɗana muku zumar wannan waƙa ta Fassim wato Garzali Miko a farkon wannan bidiyo, sannan kuma a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United. Na tabbata da cewa yanzu haka kun gama ɗanɗanar wannan zuman waƙa a farkon wannan bidiyo, wanda ake wato waƙar da lakabi da suna Mai Sona, wanda na tabbata da cewa lalle Mai Sona waka ce wanda ta taimaka wajen ganin cewa Garzali Miko ya yi suna a idon duniya. Lalle Garzali Miko yana matukar ji da wannan waka wanda ake mata lakabi da suna Mai Sona, wanda a yanzu haka tana ta ɗaya daga cikin wato waƙoƙin da yake alfahari da ita a rayuwarsa, wanda in ba kuma ta ba Garzali Miko fasiye ne, sannan kuma haziki ne wanda a yanzu haka ya yi fice, sannan kuma yana da dubunnan masoya wanda a ko'ina ana wato jin waƙoƙinsa. Lunguna da sako na tabbata da cewa waƙoƙin Garzali Miko suna matuƙar yawo a nan arewacin Najeriya. Na tabbata da cewa da masu sauran ƙasashen waje wato waƙoƙin Garzali Miko suna matuƙar yawo. Garzali Miko dai yanzu haka popular mawaƙi ne wanda babu wajen da zaka je ka faɗi sunansa a nuna maka ba a san shi ba, domin ko'ina ana jin waƙoƙinsa, musamman ma yankin da ake jin wato yaren harshen Hausa. Duba da ganin cewa dama Garzali Miko mawaƙi ne wanda kusan da yarensa yake buga waƙoƙinsa, za mu iya cewa wato da yaren Hausa yake buga waƙoƙinsa da yake yi a yanzu haka. Kuma wato Garzali Miko mutane da dama suna yaba mai, sannan kuma suna yabawa kalan waƙoƙin da yake bugawa wato a rayuwarsa. Na tabbata ya cewa a yanzu haka da ka shigo wannan tasha mai suna Hausa United kana kallon wannan bidiyo, ka kasance ɗaya daga cikin wato masoyan fasihi kuma haziƙin mawaƙi Garzali Miko. Lalle Garzali Miko na tabbata ya cewa yana da bunnan masoya, wanda a yanzu haka kuma ana jinjinawa kalan waƙoƙin da yake, sannan kuma an bashi lambar yabo. Ba da ganin cewa mawaƙi ne Garzali Miko, wanda inda har za ka yi lissafin manyan mawaƙa a yanzu haka, to dole sai ka sako Garzali Miko, domin Garzali Miko ba za a wuce shi ba. Duba da ganin cewa mawaƙi ne wanda shi ma a yanzu haka yana matuƙar ba da gudunmawa a masana'antar Kano, sannan kuma mawaƙi ne wanda ya iya waƙoƙin soyayya sosai da sosai. Wannan shine zai ƙara tabbatar maka da cewa Garzali Miko inda har za a yi lissafin manyan mawaƙa ko kuma sanannun mawaƙa ko kuma fitaccen mawaƙa a masana'antar Kano, to na tabbata da cewa sai an sako Garzali Miko, domin Garzali Miko shi ma ya matuƙar ba da gudunmawa wanda ba za a manta da shi ba a masana'antar ta Kano, wanda na tabbata da cewa kai karan kanka ka san da haka. Idan ka kasance masoyin Garzali Miko, to muna roƙonka da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha mai albarka mai suna Hausa United, da kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar kararrawa, don hakan ne zai baka dama da mun ɗaura sabon aiki a wannan tasha mai albarka ake sanar da kai. Idan kuma ka riga ka yi muna so ka dangwala mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana matukar ba mu gudunmawa sosai da sosai. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa United a koda yaushe, domin za ku ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu. Mun gode.